gwagwarmayar gado ga ta nan tafi. Ha ha ha. Kunan ba ne gidan dan sandan nan ba? Ni ne mana. To mu je mu same shi kawai. Ai ga sama. A ofisa. Ofisa. Wallahi ofisa abu ne da ya kawo kuma abu ne dai abin da dai kai da alhamdulillah. To me ke tafa da ku ne haka? Wallahi ofisa wato wani ka san mu din marayu ne wallahi ofisa. To babanmu ya mutu ya bar mu gadon mu kanin babanmu ya danne mun yi ya ba mu ya hana mu. Shi ne muka ce to tunda ku hukuma da an yi ku ne domin ku katuwa mai karamin karfin sa wanda aka zalunta ku tabbatar an dawo da hakkin sai muke kokarin mu same. To wane ne kenan wannan? Wallahi ofisa Alhaji Bala ne. Alhaji Bala. Ofisa ko ka sani ne? A'a. Ko dai na yawo. Wallahi ofisa abin ne sai a hankali. Ni kiran dai ko ku tafi. Yawa ofisa. Ka ofisa. Ai ofisa sai Allah saka. Dan ku aran gaskiya aka yi ku. Haka ne ofisa. Yanzu kenan muka da baya. Muna zuwa gidan nan ne. Ai ofisa muna sauka a gidan ofisa kan ofisa mutum. Ai bala ofisa ba da mutunci ba. Ni bala akuya zaki na koyi don. Ya lamarin nan fa. Yalla bai. A kula ba da ki ba. Ba da abu. Saboda ba mutumin kirki ba ni na san. Oya, ni ko wannan motar ki ba. A wata baban mu dai ko. Yayi. Da Allah ku mu dai Inda zai fama. Ya na koma. Ni abun baki take wai ni bala akuya zai zaga. Da Allah ku daina mana surutu fa. Shikenan Allah na shi. Yalla bai dan gari ne ba shi da mutunci. Shikenan. Amma fa bala akuya fa inda da mata idan ba na daure bala akuya ba. Igiya mai ta haura. A banta. Abokina. Ah. Wallahi kana. Khalifa. Ya abokina. Ai mun je mata kai ha ga mun A gaskiya ne. Kana ji ofisa? Ai duk abin da suka faɗa ma da gaske ne. Mugun da tiza ne wannan da kake gani. Ya danne musu haƙƙin su. Wannan uban su dukiyar da ya mutu ya bari ba ta wasa bace. Kaga waccan motar ma ta hice. Kuma a yayi riga ke ma iya da shanu kala kala. Ku je ku kar ku yadda Halifa. Na san ka Halifa ba wasa. Kar ku yadda. Dan ba ka mahan ka ba. Ai dole kai ma wani abu. Bari a karɓi. Ayya, man Allah da mutumin kirki. Kai Allah taimake ni hada mai dan sallan. Ofisa. Dan girman Allah karkara ga mu ofisa. Kakkara mu kai ne ka shiru kawai mu zai Ofisa. gaba. Alamu mutum. Wannan yayi alamun sun nuna mutum. Wallahi wannan zai adalci yayi. Allah kara matsayi. Kuma gani. Gwagwarmayar gado. Ha ha ha. Yan social media ne da masu yaɗe-yaɗen ƙarya. Barkanmu da dawowa. Ina da gwadin zaune haka. Yo ya. Rabo na da in ci abu mai daɗi ba na fiye kara bakwai. Sai ka tsima da nace mutum ki kai. Ga gado na gidan ta balle a raba abin nawa. Yau Nan da gida. Nan da gida. Lalle rigiman nan ba karama mace. Hau kai yo ba ma dan sanda. An ɗauko bala akuya. Zo kan kwasa mana gida. Ko ba kana gani? Kai, Salamu alaikum. kai, kuma gurin zaman ka. In ba ka kuma zan wuce da kai sai yanzu. Ba ga ce muka zo da shi. Barka da yamma. Alabala. Lafiya. Mun lafiya. Ai ta kare kawai. Ba ruwanmu da wata gaisuwa. Ya harkokin naku. A lafiya lawal. Na zan ce nan ko kama sai iska kuma wani yaro nan ya kira ni ya ce min gida ce ani bana bayani ɗan iska ai. Wallahi wuta. To madalla ya harkokin. Kwana biyu Ba ruwanmu fa. Buhu bana mai dawa. Kai da muka ɗauko ka. Ko bisa baya bana mai dawa. Kana da account number ko baka? To ba ni mana. Ni ban gane wannan can akawun ba. 90. Ko bisa na da account. Ina gadon namu za a tura mana. Gadon mu za a tura. Gadon mu za a tura mana account. Kuma ka za ga dubu 50 na tura maka. Bala akuya ne. Yawwa. Nagode fa. Nagode madalla. Nagode kai ka ji ni. Ko bisa to. Ina ne je? Kai, ya. Obusa. Haka zaka mana? Wallahi wa ranka obusa idan ba yana ce maka dan akuya wa Allah dina. Da kunga. Dan akuya ne obusa nan. Halifa, ka san me nake so da kai? Ka daina kuka kana ji? Ka kwantar da hankalinka. Akwai hanyar da zamu da kansa ma
zai dauki gadon mai bamu. Allah ya dole Dan tsoron Allah ne yasa mun bi hanyar ba. Amma tunda da ya nuna hi ba jin tsoron Allah to mu jo ne mu zama ɗaya da shi. Ka gane? Akwai hanyar da zamu bi mu samu. to ya ji ko mu zauna mu huta Ba da mu don ka. Ni ko daki ma ba zan ba zama zan yi. Wani ta tabbata kenan muna sai da ruwa na funsa? Ni ba sai da ruwa na wallahi kai. dillefin ka ne tallafin ka ne lokacin da Allah ya mutu a raba gadon nan wai ya ki kyale A ni ya tunanin ai ka kasa lokacin ba wani hankali muka sosai ba. Na tunanin zai dan bar mana hi ne idan muka zo muka ce ba mu ya ba mu to kaga ga hada amma rabu da kai. wai hakan har Allah zai ke ta ni an ya kure ta A'a, mutane na. Ya ne mutum? Ya sa dala wallahi. Ya, Halifa. Ya ina na kasa. ka san me kai da Allah ka Ma'aikaci ya raba Allah ya daman wannan Wannan ma'aikaci? Eh, Ai dan akuya ne. kamar ya balla Ya ba. za a yi matsayinsa na ma'aikaci. Wai mu je da hukun alaji. Allah, Wai da mu ya karɓa mai dukkan mu ka san wani abu. ina ji. zauna, Ba ni labari, ban labari. Wai kawai da muka je sai alaji ya sa wai hada account ɗinka. Mun ke ta dariya fa da inda ai. Muna ganin ai gane mu za a tura mana account. Ya tura muku kenan. Har nake zagin bala akuya. Ita za mu ci ubangi. Kawai ai wai cin hanci tura mana. Cin hanci kuma. Babu. Babu. Hai. To kuna ji ne? Ba za mu yi ƙasa gwiwa ba tun da haka ne. yau wace hawara ka mana ta Zan ba ku shawara. Yanzu abin da mu ai yana da ya kidnapping ɗin kawai. Yi mana in aka yi kidnapping ɗin mutumi na a haka ana zarar kuɗin ya ƙare ku karɓo gadon ku a haka bai sani ba iya ciyar da ɗan ago. to bayan wannan hawara hewa ce kuma Kuna ji? In wannan shawarar kuna ga bata yi ba in kafin ku je ku samu yan kidnapping ɗin za su muku wuya. Akwai wani boka nan duka ɗauka sunan shi. Allah mana Allah. ya Kuma zai mana dakata. Allah. Akwai kuma malam wakata ba. Akwai malam wakata ba. Allah. Iya kai hima. wai mana nan Allah. Kana dafa idan ya kai mu hada dukiyarsa Da ɗansa. da ɗansa da dukiyarsa da komai namu. Nan komai na. hima. Hakan ma za a to yi. me amfanin sa Amma fa in kuka haka fa kusan da ni fa. haba mana lallai Ai ma dan ladi. Kana da aure ko baka da aure? Ah, haka nake ni ma. Ni ma ban da aure. Ka ba ko? Ah, babu. Tun yau he. Albihirinka. Goro. Alƙunan yamma masa aure. Idan ba yamma maka aure ba Allah tsira. Waya! Nigal zan zam ota zalleliya. dan kara mata dubaro na Kai. Ya wahala za ka sani. Ya haƙuri da birin yaro ne. Idan da wake neman wahala baro. Yanzu wannan a wannan shawarar wacce kuka dauko. ya a cikin malamin kawai aikin ayi je gurin malamin bokan da Boka ko? Duka dauka sunai. Shi ma ku je dan kwatanta mu. Biya za a yi. In kuka je nan ba da akwai nan wani kauye ba. Ana timar nan karkasarawa. A nan yake a wannan jejin yake. Jejin waye kai ka. A nan jejin yake. A jejin waye kai ka a nan yake. Kai. Sanyin zafi ake dukan karfe tashi. Tabbas. da kayan mu za mu tafi A gaba kawai ku je sai kun zo labari. Ni ina da uzuri ne. Ni ba na rakiya ai. ba da mu Labari he na sai kun zo. Sai kun zo. Wai kana nufin da mun je ina kace? Jejin waye kai ka. Wa kai ka? Mu tafi anan. nan za mu ga hai Nan za ku gani. Ba da mu. Kai Sau da mana. An faka. Ai dai kudin ne ya samu. In bayan maka aure, ai mama aure. A sinigar zan zaɓo ta. Zan zaɓo ta. kan bukan ba labarin bara Yi mana. ya wani nan ba ita ce hanyar nan ba Allah. wallahi ita ce wannan Ka tabbatar nan hanya ce? ai ka san ako ka san man kana tsohon makiri ne wata rana mun taɓa zuwa akan faɗan amaryarsa da ƙwai gidan da wannan makwacin ta Kafin ya fice mata ta yake. farkon auren su kenan ka san ai ta nan na zo ni na raka ke da kuma To shi kenan mu je mana. ka tabbatar amma fa tsaya ka san kago kafa shi sufon nan zai kai ma da iya kai ka ba kalamin aiki Gina mun zanta mutuwa don Allah ba na so. ka koya ni kudi ke gaci Kuɗi za mu bashi da yawa domin a mana aikin nan. kaga ban je ba dubu ɗari Da Alhaji an bakanci lahira. Ai ba damuwa. wai da kai hidin da ai ko kuma Kaga yanzu idan an kai shi dukiyarsa riga da mu. Gwagwarmayar gado zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin karfe 9 na dare zuwa 10 a YouTube channel na mai suna DT Boy TV. Aha, ku jira season 3 muna godiya.